Rado Allah yau boko na ba ta mu rana kenan. Sha'e! Ganan wani abu dai an rubuta ko turan shi ne ku kai wannan Hausa ne. Bari mu gani. Da uka a abina. Oh my God! Da ka kyauta. Na iya da ita na ana Kai dan Fulani me kake kokarin karanta ba fa ka rubuta ba. a to sai ka faɗa min ɗan iya me aka rubuta. Abin da aka rubuta shi ne duk abincin da ka ci kyauta ne a gidan nan, amma ka zuka ta wani tikewa ka ta abin nan. Amma a radu Allah na shushi kaina, shekaru nawa kullum sai na wuce ta gidan nan, kuma kullum sai na tsaya na karanta ashe abun shi kyauta. Kai na bar bamba a radu Allah yanzu ashe kashi abun shi ba sai ka biya ko sisi kwabo ba. Tunda haka ne a radun Allah kullum a gidan nan zan ina shika-shiki na. Dan Fulani me za a kawo maka? Na kuna da dankali ne irin soyayyen nan ne? Akwai dankali. A haɗo min da soyayyen ƙosassun zabi guda 2. A kawo min shingam kwali 1 da madara pig milk. Kuna soya ƙoyi ne a nan? Muna soyawa. To a soya mun kireti 2. Kaɗan saka man gyaɗa sosai ya ji don Allah. To ba damuwa. Wannan kuma fa ba abin da kuka rubuta cewa duk abin da mutum ya shi kyauta ne ba? Haka abin yake. Duk abin da ka ci kyauta ne. Haka tsarin yake har gobe. Ba naka za ka biya ba. Wanda kakanka ya ci shi ne za ka biya.